sai dai ya mutu. So ba me kana. Ai malami na ya ban sirri. Kai ta zama a haka. Kai ta zama a haka sai na cika gwamnan nan. Kai. So ba me kana. Ina za ka je ne? Ka kawo jakan nan mu tafi. Ma bawan Allah baka taba zuwa garin Sokoto. Wai wa ake jira? Ai bawan Allah baka taba zuwa ba. Allah sarki garin Soba. Garin Soba gari na iyaye garin karamci garin mutanen kirki. Soba la ilaha illallah. Kai ba za a karɓi kuɗinka ba. Allah ba za ka danna ma da nike ba. Allah sarki garin Soba. Ka tafka mutane ba wannan. Abu rage ne mai da kai ba. Ha ha ha!